أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد الصلاة والسلام عليك يا حجة الله يا mai ceto daga tsazan Muhammadun Rasulullahi ya hujja dan hujja jikan hujjojin Ubangiji magwayi ya mahadi mai dogon zamani yau muke bikin saukar kaban kasa daga Allah tafiya dai dahirin mu dahiru kudu a layin ku babu kazami haske dan haske shiryayye dan shiryayyu zababbe dan zababbu na daban dan na daban sanni dai Imam Mahdi mai zazzaki da kumaini ajiyar Allah a ban kasa bin kabin Allah ne fadin ka fadin Allah ne yin kayin Allah ne ba mai ja da kai sai marar rabo a gobe kiyama ba mai ja da kai sai marar rabo a gobe kiyama yayin da dan faidanar jifu wadda annabi ya ce kafin bayyanar sa sai zalunci ya kai kololuwa wajen tumbatsa idan ka bayyana kai ne zaka lakace masa hanci kuma ka wargaba shi ma da karfin Allah shi yasa kafirai da munafikai suke tona jabinka domin su dauke hankulan mutane akan sha'aninka kai ne original maganin kwafi babbar kara mai sa mutum ya koma kurma rugun babban motsi igiyar Allah kama ki fai shiryayye duniya gaba ɗaya kai take jira dan fara da bayyanar ka ne adalci zai mamaye gidan dan kowa kai ne mai maganin kafirai da munafikai da azzalumai gaba ɗaya jumla kai ne mai ɗaukar fansar abin da aka yi wa kakanninka a baya kai ne rahamar Allah jinkan Allah tausayin ubangiji ba dan da kai ba da azzaluman ga sun cuce mu amma idan ka bayyana za su ci kwal uban su gaba ɗaya barka da sauƙaya ruwan sama barka da sauƙaya ruwan sama mai wanke gari haske maganin duhu bango iyakar tafiya na 14 ma'asumai na 12 ausiya imamai sai da ku ake addini ko ya bar ku yayi asara haifuwa muke shugaban duniya cikin jama'ar ka har da annabi Isa haka Allah ya tsara annabi mursali ulil azmi yayi sallah a bayan ka a lokacin da kai kake limanci kakanka shi ya bi da na farko kai kuma zaka bi da na karshe ina kafirai da munafikai da azzalumai na wannan karni wallahi nayi rantsuwa da girman Allah ko dai ku mika kai ga imam ko kuma ku yi rayuwa cikin kaskanci kuma gobe lahira ku sha azabar Allah shi fa Imam Mahdi al'amuran sa ma na daban ne domin ku Allah ya keɓance da tarin abubuwa na musamman wanda ko a cikin imamai shi kadai aka yi wa ƙara dauriya ka dan uwa ya baka misali shine dan faidanar jifa wanda kafin aurenta da babansa Imam Hassan al-Askari mazalumi sai da aka samu tattaunawa tsakanin kakansa manzon Allah da shi da Annabi Isa malaman tarihi sun fitar a ja'ai bahasi bayan nan wasu daga cikin sahabbai almajiran kakansa manzon Allah sun yi bayanin zuwansa can a ƙarshen tafiya su ko malaman hadisi marubuta sama da malamai 80 suka yi magana akan bayyanar mahadinmu kuma ma ga ayoyi nan da yawa cikin Qur'ani da suka yi magana akan sha'aninsa ya sayyadi ya maulaya amin lamani na gaida babban kadimi kuma dan cikin gida a wajen ku wanda Allah ya mata goma shi mai girma rana da lokacin haihuwarsa ya zo daidai da naku imamu wato sai zazzaki ikon Allah farin wata shakallo kaucin kaba shanema tudu abin takawa dan a cimma muraji gugan karfe shakwarafniya falalin daji shigar ka sai an shirya tirmin tsakar gida mai gajiyar da taron mata tarnaki hana tafiya da baibayi hana sauri mushen giwa ka kauce Allah sarki tsakar dare mai ban tsoro dan bun karangiya maganin mai hadama garkanuwan dan karfe kowa sa ka yayi sallama da ya zauna rugun babban motsi daji baya maka kyaure fate-fate ba ka da gefe mai komai shi yake yin komai marar komai ko ya kon a kasuwa ba komai dole kanwar naki mai Allah maganin mai karfi dan zaki mafarauta kansu an kara ka riga ka girma arifi masanin Allah ta ki mai tsotson tsagoran tsabagen tsoron Allah wanda bai dauki duniya a batun komai ba shi dadin lahira yake nema kuma ya riga ya samu gaisuwa muke ubangidan shehunnai dan saliha ajiyar Allah mai bautar ubangiji da yaqini malam zakzaki kai ne magani a gonar yaro bai sani bane yake tabla'i da yan Najeriya mu sun san hakikanin manufarka da sai mutum ya cike fon kafin ya je wurin taronka don haka mu muke faɗin mun gode Allah ya mana ta goma shi an sa da mu cikin jama'arka ya ku malaman Najeriya ku zo ku yi ladabi a wurin Said Zakzaki uban su Muhammad ko ku samu a dinga yi muku kallon mutuntaka da mutunci ku daina zurutu a wajen azzalimin mahukunta suna cire muku riguna ana ganin ku tsirara shine wanda da an ganshi za a zantuna Allah mai kirar jiki irin ta manzon Allah mai faɗa da faɗar Allah mai gani da gani Allah ruwan je ja ka faɗa ya ja maka
maka bala'i wallahi duk abin da suka yi ma sai ubangijin ka ya musu ninki. Obasanjo shi ya fara taɓa ka da ya ƙara samun mulki aka ce da shi ya taɓa ka sai ya ce a'a karo da kai ba daɗi. Shagari ya yi burin ganin bayan ka yanzu gashi ɗan banzon ya tafi lahira ya barka. Ɗan mai agwagwa na Daura tun a mulkin soja ya yi yunƙurin ya kashe ka sai Allah ya sa aka tuntsirar da shi a kayan mulkin kuma aka kai shi kurkuku aka kulle. Babangida shi ma ya bada kokari iya karfinsa akan dole sai yayi maganin da awarka. Yanzu gashi ba mulkin ba iko ba mata bai da kafafuwan tafiya ma. Janar mai tsage shi yana ganin yana da dukkan karfi da zai iya gamawa da zazzaki ba shakki. Ba a daɗe ba Kano da sarkin karfi ya tafi lahira ba tsarki. Yau ina fi araduwa masu yunkurin wurgaban gidan maulanmu ina tuntuni sun murmure a ƙarƙashin ƙasa suna hen yaji. Bello Jonathan ɗan Arniya yana list ɗinmu lokacin da na sani tana zuwa a wajensa. Yanzu waɗannan shehu zazzaki sun buga da kai sun barka. Allah ya kare ka daga dukkanin shauransu. To yanzu kuma marashin imani da tausayi ya da kuma ya a ganinsa ya ƙara shiri da zai iya gawa da wannan aiki. Ina sai ga shi wankin hula ya kai tsakar dare har jikin asuba. Shi ya kashe malam zazzaki a ganinsa sai Ubangiji ya ce tashi ka je rayin naka ba yanzu zan karɓa ba. Ai kai ne babban mataimakin Imamul Hujja ku za ku yi zalunci da azzalumai biji-biji da raga-raga da ƙasa-ƙasa da kaca-kaca da yaga-yaga da daga-daga kuma ƙarshe ma ku tumɓuke shi har da saiwoyinsa. Don haka alhamdulillah yanzu gashi mun ga alama su kansu azzalumai sun tabbatar da sun gama yawo da ruwa yana can gefe sai suka je suka yi masa hanya yanzu ya biyo ta ya cinye su. Abuja struggle nake nufi da wannan kalma zunzurutun matasa masu ƙaunar mutuwa akan tafarkin Allah su suke fitowa kullum su taka manyan tituna abu suna faɗin free zazzaki dole kuma wallahi akan zazzaki ba gudu babu kwana mu nan da kuke ganin mu mun sallama da uwar mu mun sallama da kowa sai an ba mu zazzaki da mu koma ko kuma duk kasar kowa hankalinsa ya tashi.